ba fa duk magana ta ilimi ba ce ka dace ka aika idan Allah a dawo a dubi darajar ilimi a dubi darajar wanda ake faɗa saboda gaskiya abin da malam yake bi shine in dai magana ta tabbata akwai wanda ya faɗa to ai ko lalle zai aiki da cewa ya san wannan magana ya faɗa ko da wanda zai nuna na fahimtarsa ai da ake cewa wanda ya ruwaito zagi ba shi ya zagi ba magana ce da yake akwai gyara ko a Hausa ana cewa da ake akwai magana da ake faɗa a Hausa wanda take nuna in ka kawo min cewa an zage ni to gaskiya kai ne ka zage ni amma tuntuni ka Abu Zuhair yana faɗa fasabi uzami shariku lahu wa mudimul makuli kal akili wanda zai faɗa ma cewa an ce ma kaza ai kamar shi ya faɗa ma maganar Allah wannan ibada ce mu faɗa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ce mu faɗe ta amma in za mu faɗa ɗin ma ko da wannan sai an san yadda za a faɗa yadda ake ta bayani a kai abinda nake kokari da Allah malam ba wai muna jari a kan ilimin ka ko hujjojin ka ba amma dacewar haka ga al'umma da kake magana gare su yanzu idan wanda yake kirista ya ji ka ce ai ana zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam farfata ya faɗi magana kari akan wannan waye jawo a gaskiyar lamari kaga kai ka jawo kuma wannan yanzu dan Allah dan wani musulmi bai kudurce cewa ana haka ba ga manzon Allah ne ya rage shi a imani akwai abin da ya rage shi a imani akwai abin da ya rage shi a musulunci al'umma mu a yau suna bukatar abubuwa da yawa na addini da za a koyar da su ba irin waɗannan ba misali maganar ma yadda tattalin arziki yake tafiya yadda gaba ɗaya yanzu mu'amala ta zama ruba ta kadai da ita da irin wannan wace ce mafita a ciki duk wannan ana bukatar a tsaya a fitowa da al'umma haka saboda shi ne babban abin da suke bukata Allah da ya kula da riba la yaqumu illa kama yaqumu allazi tafadu shaytanu min an-nas idan akwai wanda zai mu'amala da banki a ce bai hada da riba ba in dai shi bai karɓi riba ba amma an ba shi dukiyar riba to duk irin wa'annan ne menene mafita su ne muhimman abin da Allah ko da yake an ce a wajen nasiha ne amma gaskiya in muka zo tayi wakaci ya ƙure amma babban abin da wallahi abin da yasa nake faɗa ma kaunar ka ce cewa ka kauce wa irin wannan me za ka cimma dan Allah dan annabi dan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana duba masa kai ko abubuwa in mutum ya gudu ce wannan ba dan Allah dan annabi me wannan ya rage shi a imaninsa me ya rage shi a zama wasu musulmi akwai abubuwa da yawa da suke raga al'umma a zama wasu musulmi idan ya gudanar da ya'yan mu kansa mun kasa da yawa irin wanda a tsaya dan Allah fito da al'umma a maimakon irin wannan janyo maganganu da za su dawo kace da ce wasu su yi su mummunan fahimta a zo ana rigima shi nake ta kokarin wallahi a kauce abin da ya sa ka ga wannan zaman da kai ke da ni dan kokarin a kauce wannan shi yasa maganar da ba wani ambata zama dole a ambata ba dole ne a kudurce ta ba da Allah a kyale ta a kawo wanda akwai aiki karkashin ta wanda za a yi wannan shi ne babban maslaha da al'umma Allah ya gane ta Allah ya saka da alƙairi malam kamar dai gida ya manta cewa na farko faraddi nake wani ne fa dan tatsi ne wanda kowa ya san me muke rayuwa a ciki yake kawo hadisan da yake zagin annabi da su yake zagin musulunci yake zagin malaman musulunci ba kawai rana tsaka na zo ba na dora tebur na dauko hadisin na dan karanta hasali in aka bibiya sai na danna kaset din sama ga abin da yace sannan in ce kaza wannan shine asalin abin da ya jawo magana amma sai na fahimci kamar gida tare da girma sun ɗauka kamar na zauna ne kawai da ra'ayin kai. Dan Allah a takaice ba wai mutunta bane. Wallahi al'umma da yawa ba su ji maganar tasa ba. Amma kai ne Allah ya sa al'umma suka sani. To wannan kai ne Allah ya sa al'umma suka sani kake da wasu mabiya a cikin al'umma. Shi yasa wani can dan ya faɗi magana ba lalle wani ya sani ba. Amma kai in ka ɗauka kace za ka yi magana a kai to sai kuma ya zamo kaya da maganar tasa. Gaskiya wannan tuni malamai daban-daban sun yi bayani a kai magana ka dauke ta ko da za ka yi akan sai ya zama me yasa faru da razi wasu da yawa suke magana a kansa saboda yakan hakanto maganganu ta mutazilawa ko ta sauran ya ce zai bayan wanda wani da yawa ma da bai taɓa karanta littafin wani mutazili ba amma ta fuskar karanta littafin razi sai ya gano wannan magana cewa ashe ma an faɗi magana kaza Allah nasiha ce wannan ake ma ba wai ne da ilimin ka ba babban abin da kake ɗauka shine an hana ka da'awa nasiha da ake ma kamar an hana ka da'awa ne wallahi ba hana ka da'awa ake so a yi ba na faɗa in za ka ɗauko duk da ta taɓa inda ta yi kai ta karanta mutane su gane
ba laifi ba za ka ma irin waɗannan tsokanan shi ne da Allah nasiha a yi ƙoƙari a ga an kauce musu fi sabilillahi ne wanda muke faɗa.